Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon za mu bayani ne akan yadda ake editing din hoto da application din Photolap. Ni ne Muktar Abdurrahman Muhammad da kamfanin Tech Insider, inda muke kawo muku bidiyoyi akan yadda za ka yi amfani da wasu application wato softwares, ko kuma yadda za ka kirkiri shafukan yanar gizo wato web development a harshen Hausa. Yadda za ka yi amfani da application din Photolap a Android phone, haka za ka yi amfani da shi a iPhone wato iOS operating system. So a wannan bidiyon za mu yi amfani da iPhone ne wajen yin amfani da application din Photolap. Idan kana son kai downloading na application din Photolap a Android phone, za ka shiga Play Store sai kai searching din Photolap Me. Idan kuma iOS ne wato iPhone, za ka shiga application din App Store sannan sai kai downloading na application din Photolap. A wannan bidiyon za mu yi amfani da iPhone ne, za mu shiga App Store sannan mu downloading din application din Photolap. Da farko za ka fara shiga cikin application ɗinka na App Store. Idan ka shiga application ɗinka na App Store zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka sai kai searching ɗin application ɗin Photolap. Idan kai searching ɗin application ɗin Photolap sai kai downloading ɗin shi. Yanzu za mu danna search. Idan muka danna search sai mu shiga inda ka sa App Store, za mu yi searching ɗin application ɗin Photolap. Da mun sa daga yanan shi ne ya fito a farko Photolap, za mu yi clicking akan shi. Da mun danna shi zai buɗo mana inda za mu yi downloading na application ɗin, sai mu clicking akan wannan hoton da ya fito mana na farko. Da mu clicking inda aka nuna alamun arrow yana kallon ƙasa sai mu danna shi. Da mun danna zai fara yi mana downloading ɗin application ɗin Photolap. Shi wannan application ɗin da shi za ka editing ɗin hotonka ya koma yadda kake so. Daga normal hoto yadda yake a wayanka ka editing ɗin shi ya koma cartoon, ko kuma ka canza kaya, ko kuma ka sa duk wasu abubuwa da kake so. Yanzu gashi nan yana downloading, zai fara downloading. Gashi nan yana downloading. Haka idan ya gama downloading din sai ka shiga sai ka buɗe. Yanzu application din ya gama downloading. Tunda ya gama downloading za mu danna open. Idan muka danna open zai kai mu cikin application din Photolap din. Idan muka shiga zai nuno mana guraren da za mu zaɓi kalan hoton da muke son mu canza template ɗin ya koma. Gashi nan in na maza ne in na mata ne duka a nan za mu zaɓa. A nan sama akwai top trending recent, akwai beautiful photography, girl love, hijab, handsome na maza idan zaka editing ɗin hotunan maza, selfie, fake face duka ga su nan a nan guraren zaka editing. Yanzu za mu ɗauki hijab, shi za mu fara yin editing. Idan ka shiga kai clicking akan hijab za ka zaɓi template ɗin da kake son kai editing. A nan guraren template ɗin suna da yawa ga su nan rututu, iyakan wanda kake son kai editing. Za mu zaɓi wanda muke so. A wannan muna son mu zaɓi wannan. Idan muka yi clicking akan shi zai buɗe mana, sai mu zaɓi hoton da muke son mu editing da shi. Yanzu a nan guraren an nuna mana hotuna guda biyu, ga hoton asalin yadda take, sannan a nan guraren da ta editing ga yadda ta koma. Su mu ma za mu editing ɗin hoto. A nan ne za mu selecting ɗin hoton da muke son mu editing. Za mu shiga inda aka sa alamun hotuna, za mu clicking akai. Idan muka yi clicking akai zai buɗo mana inda za mu zaɓi kalan hoton da muke so. Hotunan da muke son mu uploading yana cikin favorite. Za mu shiga cikin favorite sai mu zaɓi hoton da muke son mu editing. Za mu zaɓi hoto na farko, shi muke son mu editing. Idan muka yi clicking akan shi zai yi loading ɗin shi sai ya zaɓa. A nan za mu iya cropping ɗin hoton mu rage mushi girma, ko kuma mu bar shi a haka, ko kuma mu jawo shi ɗan ƙasa kaɗan. So za mu bar shi a yadda yake, mun ɗan jawo shi ƙasa yadda zai ɗauko mana fuskan da kyau. Fuska kawai yake so, ita kaɗai zai yi editing. Yanzu za mu danna wannan aron da yake nuna facing ɗin ɓangaren dama. Da mu clicking akan shi, da mu clicking akan aron ga yanan zai yi uploading ɗin hoton. Idan ya yi uploading ɗin hoton zai yi processing ɗin shi, sannan sai ya mana downloading result. Result ɗin da zai mana downloading shi ne bayan ya gama duka editing ɗin shi, sannan sai ya nuna mana edited photo ɗin. So yanzu ya gama downloading ɗin shi, gashi nan ya gama editing ɗin hoton da muke so. Nan guraren ya kawo mana ne idan muna son mu siya application ɗin Photolap ɗin VIP. Ba shi za mu yi ba, sai mu danna cancel. Idan muka yi cancelling zai mana downloading result. Ya gama nuna mana wannan advertisement duka, kowanne sai ya nuna ma advertisement da ba sai application ɗin muka yi ba. Yanzu za mu clicking skip video. Idan muka yi skip video sai mu cancelling ɗin wannan advert ɗin, zai mana da downloading result. Yanzu gashi wancan hoton da muka sa gashi ya gama mana editing. Idan muna son mu saving ɗin wannan hoton da muka yi editing, za mu danna wannan alamun aron da yake kallon sama. Idan muka yi clicking akan shi
sai mu danna aron da yake kallon ƙasa, ko kuma mu sharing ɗin shi ta Snapchat ko WhatsApp ko kuma Messenger. Yanzu muna son mu saving ɗin shi ne akan waya, za mu clicking aron da yake kallon ƙasa. Idan muka yi clicking zai ce mu ɗan jira ɗan wani lokaci kafin ya gama saving. Idan ya gama saving advert ɗin sai mu shiga cikin hoton da muka editing, gashi na ya sa mana image save. Yanzu shikenan wannan hoton mu yi saving ɗin shi akan wayarmu. Za mu koma baya, idan muka koma baya sai mu ƙara zaɓen hoton da muke son mu editing. Yanzu shikenan mun yi editing wannan hoton. Yanzu idan muna son mu editing ɗin hotunan yara, za mu koma baya sai mu je ɓangaren girls, a nan za mu zaɓo hoton da muke son mu editing na yara, template ɗin. Za mu scrolling har sai mun ga hoton da muke so. So a nan duka babu hoton da ya mana, ko kuma ga na wata yarinya bara mu ɗauki na wannan. Idan muka ɗauki na wannan muka yi clicking a kai, zai nuno mana inda za mu zaɓi hoton da muke so mu editing. Za mu ƙara shiga inda muka shiga ɗazu. Idan muka yi clicking a kan shi za mu je favorite. Idan muka je favorite za mu ɗauko hoton wannan yarinyar ta ƙarke. Idan muka ɗauko sai mu danna aron da ke nuna gaba. In muka danna zai nuna mana advert. Idan ya gama tallan shi sai mu cancelling tallan, close. Yana processing, yana downloading result. Yanzu ya nuna mana hoton, gashi ya gama editing ɗin shi. Wannan hoton da muka zaɓa gashi yanzu ya gama editing. Sai mu danna aron da ke kallon sama, sai mu danna aron da ke kallon ƙasa, mun yi saving ɗin hoton namu kenan. Shikenan mun gama editing ɗin wannan image saved. Yanzu muna son mu editing ɗin hoton maza, za mu koma baya. Idan muka koma baya za mu je mu zaɓo cikin handsome photos, handsome gashi nan. Idan muka zaɓo handsome za mu ɗauki template ɗin da muke so na hoton da muke son mu editing. Gashi nan dukansu ga sanan duka, duk wanda muke so mu zaɓa suna nan da yawa. Yanzu za mu zaɓi na farko. Idan muka yi clicking a kan shi gashi nan yadda yake, sai mu zaɓi hoton da muke son mu editing. Yanzu hoton da muke son mu editing yana cikin kan wayan mu can, yana cikin favorite. Za mu yi clicking a favorite, za mu zaɓo shi hoton ƙarke. Gashi nan mun yi clicking a kan shi. Sai mu danna aron nan da ke kallon gaba. Idan muka danna aron da ke kallon gaba zai yi processing. Idan ya yi processing ɗin shi zai yi downloading result. Shikenan sai ya turo mana hoton bayan ya gama editing. Yanzu shikenan gashi ya turo mana hoton da muka yi editing. Sai mu danna aron da ke kallon ƙasa, sai mu danna aron da ke kallon ƙasa, mu yi saving ɗin shi. Shikenan yanzu mun yi saving ɗin wannan hoton akan wayarmu. Za mu cire wannan art ɗin, gashi nan image saved. Shikenan yanzu mun yi editing ɗin hoto ta hanyar amfani da application ɗin Photolap. Idan kuma kana amfani da wayan Android ne, za ka editing ɗin hotonka ta Photolap shi ma, amma shi sunan application ɗin Photolap Me. Za ka yi downloading ɗin shi a Play Store. Shi kuma wannan App Store za ka yi downloading ɗin shi. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe button, sannan ku danna ƙararrawa domin samun notifications akan sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.